Amir, Na'am baba. kai min wannan biredin gida ina jiran ka. To baba. Rabo rababbe, tsuntsu daga sama gasasshe, yau na fito a sa'a. Kai kawo biredin nan mana ko kuma in bige ka yanzu. Ba nawa ba ne, na babanmu ne. Ina ruwana da na babanku ne, ni dai ba dai biredi na ce ka bani ba, ka bani yanzu ko kuma in bibbige ka don baka san yunwar da nake ji ba. Ka je ka faɗa wa duk wanda za ka faɗa mawa. Amir, me ya faru da kai ne, ya naga kana kuka? Wani mutum ne ya ƙwace biredin da ka aike ni da shi. Mu je ka gwada min shi. Yau zan sha gara, dama da hanna manta. Don haka yanzu zan je in sau Fanta sai in haɗa in ci, ai talauci ba hauka ba ne. Baba, shi ne wannan. Kai, yallaɓai wannan yaron can guraren ya yadda biredin na tsinta. Ƙarya kake munafikin banza ɓarawon banza, kneel down. Lallai yau za ka gane kurinka.